Idan ka karanta waɗannan abubuwa kamar mai tasu ka karanta da ƙarfi aljani zai yi magana kuma zai bar jikin mara lafiya insha Allah idan ka ko bai fita ba duk da ya kama mutum ka watsa masa wannan hadi na addu'o'i da itatuwa da muka yi bincike na magana kora aljani ko sirri ko maita take zai warke da Allah wa mallan yusaddiq fal yujarrib wa ya'ta wanda din bi yake kokonto da Allah ya gwada kai ka zo mu baka maganin kyauta ma ka je ka gwada in bai yi ba ka je ka mun bamba maganin mu na aljini ko sirri inda ka sa kai amfani da shi bai ba to an ban maka kyauta kuma ko baka da ko kwandala ka zo za mu baka in ka samu lafiya ka warke ka zo sai ka biya mu mu ma mu ji dadi gaskiya ne ni Hafiz Muhammad a yanzu ma ina fada Allah ya mun baiwa ta zan iya cire aljani ko a ina yake a duniya kuma ko ban je wajen babba ma sai na je ba ina nan inda nake kana nan inda kake ka rike mara lafiya zan cire aljanin kuma da izinin Allah kuma zai ciri kuma da izinin Allah ya tafi ke in kuma kana so ka gwada ko ka yi musu dan Allah jaraba ka aje mara lafiyanka a gida ko ki aje mara lafiyanki a gida ki mun waya ga halin da ake ciki ni kuma da izinin Allah zan cire wannan aljinin ai yanzu an samu ci gaban da ma ba dole sai ga ni ga ka ba kana nesa ma za yo matsafa ma suka yi matsafa suka haka bare mutumin da zai addu'a matsafa suka koyi si abu daga nesa a hanyar tsafa-tsafan su bare wanda zai ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum bare wanda zai amfani da sunayen Allah mafi girma bare wanda zai addu'a irin addu'o'in da manzon Allah ya koyar bare wanda yake addu'a da yaqini bare almajirin manzon Allah shine ba zai iya ba zai yi mana malam wanzamai asr kullun su zai iya yi wa yaro aski yana gida zai masa aski ha zai ya daura mutum ya daura masa karaya kuma ta dauru yana gida bai zo wajen sa ba amma nan hanyoyi ne na tsari mu ba masu aski in kana so ka gwada ni ka ajin miliyan 100 in kana son in cinye miliyan 100 to ka zo min da abin da ya shafi wanda aljani ya gurguntar wanda aljani ya makantar wanda aljani ya kurmutar wanda aljani ya hana tafiya wanda aljana ta hana aure wanda aljani ya rike kwakwalwa wanda aljani ya rike mazakuta wanda aljani ya sawa masa rashin lafiya an rasa da ba'i ni kuma bana tunanin zan minti 30 da izinin Allah sai ka nemi in dai ko surkulla ne ko aljani zan magance wannan da izinin Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الكريم يدا ake cire aljani daga jikin dan adam wato rukiyya yadda ake yin rukiyya insha Allah zan koyar da yan uwa yaya za su yi rukiyya marhuci Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki WhatsApp number 080-4-4-6-1-3-0 ko 080-2-2-9-9-6-1 Bismillahirrahmanirrahim da farko ka samu man habbatu sauda mai mai kyau ka nemi cokali daya sannan ka samu man zaitun
shi ma ka debi cokali daya sai ka zuba a cikin kwano ko roba sai a samu ruwan zamzam a zuba a ciki kunga man habbatu sauda man zaitun ruwan zamzam duk manzon Allah ya yi bayani akan su suna magungunan dukkanin wasu cututtuka to zamu amfani da wannan abubuwa guda uku cikin harkar yin rukiyya yanzu idan aka debi cokali ɗaya na man habbatu sauda da man zaitun cokali ɗaya a zuba a cikin ruwan zamzam sai a karanta waɗannan addu'o'i da zan faɗa yanzu in Allah ya yarda wato za a karanta falaki kafa bakwai nasi kafa bakwai qul huwallahu kafa bakwai amanar rasul kafa bakwai wato za a yi lakarja a komita ma kafa bakwai daga nan za a kira sallah sau bakwai kana yin wannan abubuwa sai kuma ka karanta waɗannan addu'o'i a cikin ruwa idan ka karanta addu'o waɗannan addu'o'i sai a dafa kan mara lafiya ko kuma a bashi ya sha wannan ruwan idan aka bashi ya sha ya koshi sai kuma a samu wani ya rike kansa a rika karanta masa waɗannan addu'o'i da zan faɗa ana ɗiban ruwan nan ana yayyafa masa a jiki ko a watsa masa in Allah ya yarda take aljanin zai fita ko kuma ya magana ko sauransu abin da nake so ku fahimta shine ka debi mai zaitun cokali ɗaya man habbatu sauda cokali ɗaya ka zuba ka kafa wato ka zuba a zanzan sannan ka kafa bakinka a cikin kwanan ruwan zanzan din ka karanta waɗancan abubuwa da na faɗa sannan ka ci gaba da karanta wannan addu'a bismillahi urqika min kulli shay'in yuzika min sharri kulli nafsin aw 'aynin hasidin Allahu yashfika zaka maimaita wannan kafa bakwai sannan ka kara cewa bismillahi arqika min kulli da'in yuzika wa min kulli bala'in yuzika wa min kulli sharrin wa shaqa'in yashkika wa min kulli nafsin aw 'aynin haqidin aw 'aynin hasidin wa min kulli nafsin aw sihrin aw sihri sahirin aw kaidi kaidin shi ma ka karanta kafa bakwai sannan ka kara cewa bismillahi arqika min sharri nafathati fil 'uqadi wa min sharri haqidin idha haqada wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri sahirin idha sahara wa min sharri nadhirin idha nadhara wa min sharri kulli makirin idha makara kafa bakwai a karanta ana watsa masa ruwa a jiki da fuska har rike kansa in an karanta da yakini in Allah ya yarda take za ku ga ya fara rawa jiki in Allah ya yarda ka gwada ka gani dama izini kai duk wanda bai wa annabi salati 100 ba ko yayi ba zai masa ba ma sai ka wa annabi salati 100 wannan nini nan na saka kai mai salatin annabi 100 in kai 100 to na ma izini kai wannan bayan ka karanta waɗannan zaka ƙara yin wannan addu'a bismillahi arqika wallahu yar'aka wallahu yashfika wallahu yashfika wallahu yabra'uka wallahu yujiruka wallahu yajbiruka wallahu ya'iduka wallahu ya'simuka wallahu yahfazuka kafa bakwai ka ƙara bismillahi arqika min waswasi sadri wa shatatil amri min al amradi wal awhami min nazagati shaitani wa min askami
من الكوابيس ومن مزعجات الأحلام. اللهم الك السكينة علينا ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا وإنا على ذهاب به لقادرون وهيل بينهم وبين ما يشتهون. هكذا كرنت ودى النبوة دنا أمتا كان ميميتاوا أنا ميميتاوا أنا ميميتاوا da izinin Allah to baka da yake ni ka kira mu kamar yadda muka faɗa mu za mu cire mashi da izinin Allah kuma aljannin zai ji kamar dalma ake zuba masa a kansa zai kone da izinin Allah in ya tafi ba za ya ƙara dawowa ba saboda haka mujarrabi ne wannan mujarrabi ne bayan nan kuma muna da magani haɗaɗɗe na kora aljannin kai tsaye wanda yafi wannan tasiri yafi wannan karfi da addu'o'i da sauran abubuwa kamar yadda muka faɗa domin neman ƙarin bayani ko shawara ko tambaya ko maganin aljanu ko mu ba da maganin ko wani abu da ya kama da haka za a iya tuntubar waɗannan lambobi kamar haka 08022996901 ko 08001 ko 08144610300. Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Nigeria. Za a iya samun wanda ba zai iya karanta waɗannan addu'o'in ba da muka faɗa ko bai iya rubutun larabci ba da sauransu. To hanya guda biyu ko kai kira mu ta wannan number wayar mu san yadda za mu yi da matsalarka ko kuma ka je wajen malami mafi kusa da kai ka gaya masa ko ya rubuta maka ko ya koya ma da dai abin da ya kamata in kuma ka kira mu mu ma za mu taimaka ma insha Allah kana da zabi sannan duk wanda ya kalli wannan bidiyo muna bukata ya tura wa ƴan uwansa musulmi saboda su amfana Allah ya gafarta mana ya biya mana bukatu ya yadda da mu ya shiga cikin lamuran mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zan tsaya nan sai mu hadu da ku a wani bidiyon in Allah ya yarda ga kina ina yaran nan kawai ina ganin a sanya shi a sasari ni na gaji da neman magani haba mai gida ba haka ya kamata ai ba kai fida a cikin ka kai ta cewa ka gaji da shi to magani nawa akai komai na mi ya kare amma har yanzu ba a samu waraka ba gaskiya ni ba zan iya ba to amma tunda abin ana tunanin shafar aljanu ne me zai hana mu tuntubi Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki tabbas in dai magana ake ta shafar aljanu shine cat mai fitar da su nan take saboda iko da Allah ya bashi kana daga gida zai fitar maka da aljanu eh to tunda kin zo da wannan shawarar ya kamata in dauka Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki kika ce ko tabbas Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki ba ma iyaka nan ba har da sauran larurori da aka dade ana fama da su ba a sami mafita ba kamar matsalar sanyi ulcer rashin haihuwa da dai sauransu kuma mutum ne wanda yake aiwatar da aikin sa da ayoyin alqur'ani da hadisan manzon Allah tun kafin ka je kana da damar tuntubar sa a 08144610300 ko kuma 08022999691 ai kuwa tun yanzu zan fara kiran Dr. Hafiz Muhammad ilma fina wa fina sharra jumlatan وصلنا جميعا عن غروري وعن أهوى وتقوى وزهجا وآتلاء وهكمة وآدية بعد الأين أبات للمولى زد العلم فينا وفينا الشر جملة وصلنا جميعا عن غروري